sadaukin waka Firdafi. Ashe soyayya a cikin da akwai wani Ashe soyayya a cikin da akwai wani sirri. Duk ran da ka fara za ka gano alkhairi. Ka san shi so lambu ne ko ina ka ga sirrai. To so bishiya ne kullum yana da darasai. A'a. Ashe soyayya a cikin da akwai wani wai kai soya kake sunanka yana burge ni. Tsoho ne kai ko kwa yaro amsa bani. Ni fatin da ka kama ka shige ni kake rudani. Ka ji tausayi na man gargabar hauka ya shige ni. A'a. So ne zanen zabuwa mai kyawun launi. Siffarsa kamar dai tsawai sai da kyawun zane. Kama da wahainiya ka gan shi ciki na furanni. To kun ji fazancen da na yi shi cikin waka ne. A'a. Shi so cuta ne maganin sakwa ba a yanzu. Dai ya shige ka daga nan ka fara gumurzu. Kuma tsohuwar zo ne ya wai ke tintazu. Duk wanda ya kama to falallai za ya azabtu. A'a. Shi so tsuntsu ne suka ce tashi fa yake yi. Kuma so iska ne ko ina yau baya shayi. Ifatin da na tsinci kaina cikinsa nake juyayi. Ina jin mawaka a wajen su yabansa suke yi. A'a. Ƙarshen maganar dai ku ji ni fa so mugu ne. Kuma so waraka ne ka shige shi fa alkairi ne. Duk inda ka tsinci kanka ka gode wa Allah.